da fidda rai da fidda tsammani daga samun rahamar Allah da kuma biyewa kafafen yada labarai. Kullum mutum ya ce a BBC naji, a Jamus naji, sai ka ce ya ji a Bukhari, abin nan naji, inda ranka ce, wace ce kowane gauta, shi kullum maganarsa kenan. Ɗan jarida, duk fitinar duniya 'yan jarida suka haɗa ta. Duk tashin hankalin duniya 'yan jarida suka haɗa shi. Tun zamanin annabi 'yan jarida kaso 75 su ne munafukan da suke lalata addini. Yaɗa jita-jita, yaɗa ƙarya, kan gama ƙananan abubuwa, faɗa da addini su kan malamai, fito da abubuwa na ɓatanci, yaɗa ɓarna, fito da abubuwa marasa kyau, abubuwan da ba a son jinsu ba a son ganinsu, a ta kangama su. Duk irin waɗannan tun farko abinda 'yan jarida suke na sai wanda Allah ya tsare. Ana samun ɗan jarida mutumin kirki, kaga in ya ga ɓarna ba zai yaɗa ba, duk abin da zai yaɗa abin kirki ne ko abin arziki ne. Amma wani Allah yake ji an soki addini ko malamai biyu suna faɗa, ya fito ya kangama abin, ko wani malami ya yi kuskure a faɗaɗa abin saboda a soki malamai, a ce malamai sun kasa. Su ne fa wakilan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin jita-jita da aka yada akan mata annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha. Har mutanen kirki sai da suka faɗa aikin jarida a irin wannan, kuma aka yi musu bulala 80. Kana zaune a majalisa baka san me yake faruwa ba. Hassan bin Sabi yana da majalisa da ake haɗuwa ake hira, wani ya zo ya raɗa masa maganar, shi ma iji iyada. Da abin ya tabbata ba gaskiya ba ne, aka ce a kawo shi, duk da babban sahabi ne, sai da aka yi bulala 80. Misdahu a gidansa yadda Abubakar yake cin abinci, amma da aka wana na Aisha kage saboda rashin rike baki, shi ma je gaya wani ya yada. Da aka zo shi ma aka yi masa bulala 80, duk da sahabi ne aka yi masa bulala 80. Har sai Abubakar ya fushi ya ce na daina baka tuwo, na daina taimaka ma, ashe har da kai ake bata ni. Allah ya ce Abubakar ya haƙuri. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wal ya'fu wal yasfahu. Ala tuhibbuna an yaghfira, sai Abubakar ya ce na yafe masa, yazo ya ci gaba da cin abinci. Su kuma manyan munafukan, akwai kanwar mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, Hannatu bintu Jahsh. Ita ma sai da aka yi mata bulala 80, mata Abdurrahman bin Auf ce. Ita kuma ta shigo ne dan ta taimaka wa Zainab bintu Jahsh. Da ta ji an wana na Aisha kage, sai ta ga in ta yada daraja da martaban na Aisha za ta faɗi ta 'yar uwarta ta ɗaukaka. Ita kuma abin da ya shigo da ita kenan. Ita ma aka yi sallama, ya ta fito matar sahabi, aka yi mata bulala 80 ta kage da ta yi. Yanzu ba wannan bulala 80, mutum sai ya faɗa abin da yake so, ya aikata abin da yake so, ya haɗa abin da yake so. Ga social media ɗin nan, kowa sai ka ji ya ce a social media na gani. Mutum ya ga barna, ya ga ƙarya, ya yi liking, ya comment, ya sharing, ya yaɗa. Wani ma annabi za a zaga fa mutum wasu ya turo ma, malam ka ji wani ya zagi annabi, to me zan ji me amfaninsa? Wani an taka ƙur'ani, wacce ta taka a ɗaki ta yi, amma an ta tura sai ka ga kafin ka ce mai duk musulmi sun tura junansu ana taka ƙur'ani. To me za ka yi? Me amfanin ka yada an taka ƙur'ani? Me amfanin ka yada an zagi annabi? Me amfanin ka yada abubuwan da ba su da kyau? Inda baka yada ba wataƙila ma wani ba zai sani ba. Irin waɗannan abubuwa suna nan yanzu, an dogara da waɗannan abubuwa kuma barna a nan imani yake rugujewa. A zauna a ta hira, a ta maimaita maganganu marasa amfani, a cinye lokaci, a ɓata lokaci, duk a cikin abubuwa marasa amfani. To waɗannan abubuwa sai mutum ya yi taka tsantsan da su. Me za ka ji a wannan zamanin? Sai ka zaɓi maya mai za ka ji. Hatta wa'azi fa ba kowane wa'azi za ka ji ba. Sai ka je mutum an ce ai wani malami ya yi ɓarna, barin turo ma ka ji yadda ya faɗa. To me amfanin ka tura mutum? Kalmomi munana har suna nema su salance a zuciyarmu. Ka ji mutum yana faɗa baya kuka, yana faɗa baya nadama, yana faɗa ba ɓacin rai, ba wata damuwa. Kuma dama makiya addinin musulunci abinda suke so kenan, su ta faɗan mummunan magana akan Allah, akan addinin Allah, akan manzo Allah, akan malamai, har mu saba da ji. Ƙarshe abinda suke so mutane su daina ganin girman Allah. Abinda suke so mutane su daina ganin martaban manzon Allah. Abinda suke so mutane su sakaci da addinin Allah. Abinda suke so su cirewa mutane aminci da malamai. A ɗauka duk malamai mutanen banza ne, tunda malamai mutanen banza ne to waye kuma zai koya maka addini? Kamar yadda ake ƙoƙarin a nuna sahabbai mutanen banza ne domin kan mu karɓi addini daga gare su, to haka ake so a duniyan nan a nuna malamai. Malami annabi ne, malami sahabi ne, malami mala'ika ne, waye baya kuskure? Sai malami ya daidai 1000 ka ji shiru,
amma da an yi kuskure ɗaya sai kaga ana ta yaɗa a social media, ko mutane suna jin daɗi suna ta turawa. Wannan hanya ce mai sauƙi a cire mutane siƙa da aminci tsakaninsu da Allah da annabi da ƙur'ani da hadisi da sahabbai da malamai, sai waɗannan fasikan fajiran su zama su ne masu faɗa aji. Sai mun yi taka tsantsan.